Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha, ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momo Gombe. Momo Gombe wanda aka sani jaruma ce a masana'antar Kannywood. Momo Gombe a cikin jaruman Kannywood ne yanzu tana ɗaya daga cikin jaruman da ƙungiya take ji da su wanda suke yayi a yanzu. Amma sai dai ta ɗauki wani abu ta ɗora a kanta wanda a matsayinta na musulma hakan ba daidai ba ne. A cikin bidiyoyin Momo Gombe da suke fitowa a shekarar 2021, bidiyo ne wanda kawai talata tsayashin jikinta take yi ba wai wani abu ba. Ita ta tsaba hakan kamar wani wayewa ne ko kuma abu nan ne, amma a matsayinta na musulma bai kamata a ce tana irin wannan shigar ba. Da farko ita Momo Gombe musulma ce, iyayenta ma musulmai ne. Sannan kuma ba budurwa ba ce, ta taɓa yin aure ta fito. Shi wanda suka yi rawar bidiyon da ita da shi ma musulmai ne. Sannan shi asalin wanda ya yi waƙar shi ma musulmi ne. Hakan kamar tozarta musulunci suke, wanda hakan bai kamata a ce ta yi ba. Kafin ita a cikin masana'antar Kannywood an yi jarumai da dama wanda suka fita rawar kayi. Amma ita yanzu ta ɗauki wani abu ta ɗora a kanta wanda ba lalle ba ne ta tsira a gurin Ubangiji. Momo Gombe a cikin jaruman Kannywood yanzu ba wanda ya kai ta fidda tsiraici waje a cikin jaruman da suka fito a bana. Duk da mata jima tana fina-finai tun kafin wannan lokacin, har zuwa wannan lokacin ta sanu duniya ta santa. Amma dai ta a daidai wannan lokacin ne take yin abin da bai dace ba. To mai sauraro, domin ci gaba da sauraron wannan shirye-shirye namu, ka danna subscribe a wannan tasha, sannan ka danna ƙararrawa domin ci gaba da sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryen nan namu. Mun gode. Allah ya kyauta.